wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai kullum yau ma za mu nuna muku yadda za ku ci miliyan 5 ɗinku a Hamster Combat. Da farko za ka zo gurin mai ka taɓa, in ka taɓa to za ka tafi PR and team. Na yau babu referral, za ka iya cin naka. In ka zo PR and team kai wasu scrolling daga can ƙasa za ka duba BC Lab, ga nawa nan sai ka siye shi kai upgrading, sannan sai ka zo ka tafi special. A special akwai Hamster Combat Match, sai ka siye shi shima ga nawa zan siya ku gani. Yawwa, daga nan sai ka to new card, nan ma ga Hamster Green Energy nan sai ka siye shi. Shikenan sai ka kwashe miliyan 5 ɗinka. Kar ka manta ko kakki manta ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa.